ki kina maida ni wani ɗan yaro na gano sai na ji makunya da na leƙo soyayya na biyo sai na ga na ƙare a tukunya labari na jiyo na so ne zan tuntuɓi baya komai yarda ne ni na yarje karki yi baya jirgin soyayya ya tada sai na riki baya ƙauna mai gishiri komai zance zai fi na baya so dangin madara ɗan kasha sai ka tafi kai ma ni na zaɓe ka ba na so ma in kalli kowa da soyayyar ki na zo da soyayyar ki na zo duniya a tarihi na jiyo idan kin gamsu ki juya na baki alkhairi na riko soyayya dangin madara mai jefa mu ruwa soyayya launin tafara mai kama mu kuma tana ciza mu tana ƙona mu muna ɗaukan ta kuma wani zarge ne ya fito ya ɗaure ruhin ki ta baya bege ne na riko na tuna alkhairin ki na baya kwando ne na riko na shaƙe gefensa da kaya nauyin soyayya ya dannan gefe ta gona sansan soyayya ya taso kanki ya sauko babban sakona ai dama can gunki na aiko na ɗauki tawada na zana kuma na cika bango ni na zaɓe ki ba na so ma in kalli mata da soyayyar ka na zo da soyayyar ka na zo duniya a labari na gano idan ka gamsu ka juya na baka alkhairi na riko soyayya dangin madara mai jefa murwa soyayya launin tafara mai kama mu kuma tana ciza mu tana ƙona mu muna ɗaukan ta kuma da an ce in barka sai in ji kamar an yi mutuwa kamar yaran da ake shayarwa sannan an ɗauki uwa da ka ce in bi ka sai in ji kamar na gamsu kuma kalaman soyayya ɗaukar su a shi sai mai nutsuwa ina so in ji ana taiba ka ana maida ka wani ina so in ji an ce mun shaku kamar hanta da jini ko yaushe na tuna ka abin ko kamar na zauta fane kana burge ni kana soye ni kana tura ni ciki da soyayyar ki na zo da soyayyar ki na zo duniya a tarihi na jiyo idan kin gamsu ki juya na baki alkhairi na riko